Auren kishi na sabori daga ke bani yan kari bunke kai na sun koyar hankali na na tsayar kina bai wa ajiyar zuciya ta bai daya lallai abin nayi ne lokaci yayi bikin farar kaza babu wanda zai gayyaci ungulu ku kalle ta kikkiawa Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam na gayyatar daukacin jama'ar Kano da kewaye zuwa gagarumin taron daurin auren Honorable Abubakar Aminu Ibrahim mataimakin gwamnan Kano na musamman kan kafafan sada zumunta da zan kade diyar amaryarsa Hawwa'u Mahmud Isa Mufida Za a yi gagarumin taron daurin auren ne a ranar Asabar 4 ga watan Disambar shekarar da muke ciki da karfe 11 na safe. A masallacin Jalli dake unguwar Yakasai bayan gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa a nan Kano. Allah ya bada ikon halarta. Amin. Summa amin. Wannan Saƙon goren gayyata ne ga waɗanda katin bai isa gare su ba daga Bashir Sharfaɗi na nan Freedom Radio.